baby. Baby Ya gari ya aiki. a lafiya kalau baby. Ya hutawa ya jin daɗi. Alhamdulillah baby. Ai fine girl. Baby wai me yasa naga kwana biyu nan ƙara wani kyau kake mini? Allah fa. Sosai. Ai biki san sirrin bane ba dama. Sai kin tambaye ni za ki ƙara sanin sirrin. Allah baby. Baby to me sirrin ma ni kwana biyu ina so in tambaye ka amma na kasa tambayar ka sai yanzu. Menene sana'ar ka baby? Ni dan? Babbar magana kenan. Dan sanda ya ga kawar soja. Kin san me sana'ata? Garba ba ni nan buge ba ni nan. Kin san me sana'ata? Na ɗaya dai ina sai da wuywuy. Ina sai da taba. Ina sai da totolin da makalin. In gaya miki karshen ta ma har fashi da makami muke yi. Kana gidi ne wannan subhana. Wani abun ne ya faru? Haba baby. Shine yanzu sana'ar ka baby. Gaskiya wannan sai dai in dadi na ya zo ka yi magana. Na nuna miki sample din taba da sample din. Na dan zo miki ki dan zuba. Dan ya kuri dan kai. Baby. Dan rika man dan rika. Ni baby kawai ka yi magana da dadi.